To menene naira biliyan 212 in dai ba daman da akwai wata magana ba. Au, Kabiru kai kanka ma ka raina ta Kabiru. To me a ciki? To nake jin tausayin ka Kabiru kullum ta Allah muna ya zamu yi? Biliyan 200 da wani abu ce kace mene a ciki a gun ɗan Najeriya? Alhaji Garba wanda ya ɗiba ya sha kawai a kyale shi ya zarci. Akwai ranar hisabi da kallo, Allah ka kare mu, Allah ka kare mu daga wannan ai na ji tun da kana mamaki kana nana ta wannan kuɗi Alhaji Garba. Wai ko wannan dan fa shi fa an ce ga dukiya an gani, yanzu shi malamin aka bar shi da wannan kuɗi da bai zai je ya ce lahira, bai zai je lahira ya ce. Da kyauta da sadaka da yake da azumi ya za ku yi da ladan nasa. Wannan kuɗin ne yake kyauta yake sadaka shikenan ya tsira? Najeriya Allah ya kwace ki daga bakin kuraye. Can ma za ka je ka faɗa a hukunta shi ne tun da nan kun nuna mai siyasa. To sai na je zan faɗa mala'ika bai fi ni ido ba? Ai kowa ya gama tsiyarsa. Kowa ya gama tsiyarsa zai je hannun Allah. Alhaji Garba kuɗin ƙasa na 'yan ƙasa ne menene a ciki? Haka ma suke cewa shi yasa Allah ya ba ku ilimi ko ku samu ilimin Yahudiya ku sa tebur kuɗi ba ku sa mangala ku ɗura ku zuba ku zo da tirela ma ku loda. Ai za ku gama talaka ina can yana fama da zazzaɓi ta maganin sauro. Kabiru ka tsaya mu faɗi gaskiya da Allah. Ya za a ce mu hukunta su zama ɓarayi. To da me wallahi tallahi da ni ne Tunubu kurkuku duk yana buɗe ta yau. Wallahi yau da Allah ya ansa ki kowa a Najeriya. Kai Alhaji Garba. To me abin kunna mutane? Masanin shari'a ɗaya bai tiriliyoyi? Masanin shari'a ministan shari'a? To a Najeriya mun shiga uku kaga. Ka bari mu faɗa mutane dan na gaba su kiyaye. Alhaji Garba wanda ba shi da inuwa fa shi ke tsoron rana. To Kabiru likita yana mafiya ina za mu zauna lafiya likita ya koma mafiya. Kai likita da zaka miƙa ma amana ya fede ka ina neman kayan ciki aka shiga uku ko? Na baba duniya almara. Wato kuɗin nan sun tashi hankalin ka Alhaji Garba. Sun tashi hankali na. Wallahi fulanin daji ya kamata su ma a rabu da su. In haka ne a daina kashe kowa. A fulanin daji Alhaji Garba me ya zafi? Allah muna roƙonka ka hunkuta mana mutanen nan. Allah ji kan dan buba dan ya mutu ba ka tuna waƙarsa? Yo da yana nan ai shikenan ni zai zama ma in koma in biya mar wani karatun ma. Alhaji Garban tambaye ka. Ka tambaye ni. Idan kura ta cinye kaji ta ce kare ne, wa ya kamata ya wannan shari'a? Sikiri ne za a yi bakin da aka ga jini shi ya ci kaza. Sai a zaune da su a sikiri nan, ke kura bakin ki da jini to ke kika ci kaji. Ai sikiri ba za aka ce a je kotu ba? Akuya ta ce ba ta jin sanyi, amma me yasa take yin karkarwa? Ko ta ji sanyi ko kar ta ji sanyi mu barawon da muka kama shine barawo. Yau da ran maza ya ɓaci domin Garba Kore ya kora da ruwan maɗaci. Ya yi zance mai ɗaci wanda ya ce ya kamata a buɗe kurkukun kowace ƙasa. Wanda ya ce ya kamata a buɗe kurkukun ƙasar Najeriya baki ɗaya. Bisa umarnin shugaban ƙasa kowa ya kama gabansa. Kasancewar an yi ƙasa-ƙasa da arzikin ƙasa kamar yadda yake bamu bayani. To Kabiru ka ga dai abin da jaridu suka buga akan wannan tsohon minista na shari'a. Kun tuso shi gaba. Ba wannan tusowa ce abin tausayi da takaici ba. Ita dai Najeriya ko ganji ce ita uwarsa saka ganji dai. Ta san shi ne za ka same shi duk kusurwarsa ba inda ba a sassake ba ko? To abin da ake wa Najeriya ya yi yawa. Alhaji Garba ka turo wancewa hukumar EFCC mai dagin mikiya. Mai dagin mikiya. Ta maka ɗan malama a kotu kan zargin wasu kadarori na naira biliyan 212.8. To Kabiru wannan faɗansa ne ba shi kansa ba. Ɗansa ne. Idan labarin nan ya zama gaske ai Najeriya ma ba mu da hankali. To menene laifi ai da ban gado girman ɗa. Kabiru ɗansa ne fa wannan wai ɗansa. Biliyan 200 fa da wani abu to talakan Najeriya kwan haka ne ya shiga uku ai. Yanzu dan Allah irin yadda ɗan Najeriya iya yarda da gwamnatin baya, gwamnatin Buhari. Ya yarda Buhari ba zai sace masa komai ba. Amma ga cabinet an same su da zargi duba zargin da ake masa shi kansa. Ministan shari'a ba. Daga nan fa doka ta fara Kabiru. Alhaji Garba akwai fa da kasar ma a ƙasa a cikin wannan labari. Wannan labari ko da zargi ne Allah zai saka wannan aka zarga. Idan kuma gaske ne dan Allah ɗan Najeriya ina ga hankali ina ga imani. Alhaji Garba akuya ta ce ba ta jin sanyi amma me yasa take yin karkarwa? Ko ta ji sanyi ko kar ta ji sanyi mu barawon da muka kama shine barawo. Duk wanda ka sani a Najeriya nan ya ji labarin nan sai ya kwana da bakin ciki. Jiya ba ku ɗauki wannan mataki ba sai da ya koma ADC ya ayyana kansa a matsayin ɗan takarar gwamna a yi. Duk wanda yake da irin wannan laifi aka kyale shi Allah ya saka mana. Duk wanda yake da irin wannan laifi a Najeriya aka zaba mar ido aka bar shi da wannan zalunci. Allah ka saka 'yan Najeriya. Allah ka saka mana. Wannan kuɗi ɗan ka same da biliyan 200 da wani abu ana tuhumarsa. Ɗanka kawai ɗan unguwar mun nan? Alhaji Garba ku dai kuna buƙatar ku dare alƙawarin safa kawai zaka gaya min. Kabiru wallahi in dai ɗan Najeriya ba za mu gyara ba. In dai haka wannan jagorori za su zama Najeriya mun shiga uku mun lalace. To menene naira biliyan 212 in dai ba daman da akwai wata magana ba. Au Kabiru kai kanka ma ka raina ta Kabiru. To me a ciki?
To nake jin tausayin ka Kabiru kullum ta Allah muna ya zamu yi? Biliyan 200 da wani abu ce kace mene a ciki a gun ɗan Najeriya? Alhaji Garba wanda ya ɗiba ya sha kawai a kyale shi ya zarci. Akwai ranar hisabi da kallo, Allah ka kare mu, Allah ka kare mu daga wannan ai na ji tun da kana mamaki kana nana ta wannan kuɗi Alhaji Garba. Wai ko wannan dan fa shi fa an ce ga dukiya an gani biliyan 200 da wani abu, biliyan 100 da wani abu, biliyan 50 da wani abu a jihar Kano. Wannan fa wace akai, wai wannan matakin farko ne wato fatuwan ne fa lissafi wato abu ne da aka fara ganowa na farko. Alhaji Garba kasar nan sai addu'a kowace gyada aka ɗora ta a wuta aka sa ta a inji za ta kawo mai. Yanzu shi malamin aka bashi da wannan kuɗi da bai zai je ya ce lahira, bai zai je lahira ya ce. Da kyauta da sadaka da yake da azumi za ku yi da ladan nasa. Wannan kuɗin ne yake kyauta yake sadaka shikenan ya tsira? Najeriya Allah ya kwace ki daga bakin kuraye. Can ma za ka je ka faɗa a hukunta shi ne tun da nan kun nuna mai siyasa. To sai na je zan faɗa mala'ika bai fi ni ido ba? Ai kowa ya gama tsiyarsa. Kowa ya gama tsiyarsa zai je hannun Allah. Alhaji Garba kuɗin ƙasa na 'yan ƙasa ne menene a ciki? Haka ma suke cewa shi yasa Allah ya ba ku ilimi ko ku samu ilimin Yahudiya ku sa tebur ku ɗiba ku sa mangala ku ɗura ku zuba ku zo da tirela ma ku loda. Ai za ku gama talaka yana can yana fama da zazzaɓi ta maganin sauro maganin ciwon malaria talaka ya kasa su yi. Alhaji Garba da yake kana magana kuɗi mu leƙa jihar Bauchi. To mu je Bauchin. Nan ma dai kwamishinan kuɗi na jihar Bauchi Yakubu Adamu wato kota Abuja ta buƙaci hukumar EFCC dai mai dagin mikiya. Ta gabatar da shi a kotu kan zargin kuɗi biliyan 4 da naira miliyan 600. Ka ji kwamishina fa Najeriya kin shiga uku a hannun mugwaye Allah ka tona asirin barayin Najeriya. Ka Alhaji Garba wallahi ba barayin daji kawai za a dinga kamowa ana sare musu kai ba. Waɗannan ma wallahi ya kamata a dinga kama su ana sare musu kai. Ai masifa ce. Alhaji Garba tsuntsu mai hankali bai kamata ya raina tarko ba fa. Yanzu mutane suna neman kuɗin omo, kuɗin sabulu da za su yi wanka wani kwan uku bai wanka ba. Kai kaɗai bai wani, ka ji kwamishina ma har ya samu dama shi ma ya zama mugu. Allah ka sauwaƙe. Alhaji Garba ga tambaya. To yi min tambayar da za ka yi. Wanda ya ci tuwo ya manta da miya ya sunansa. O shi ya yi, ya ba manta da ita ba, za ka ci tuwo ka manta da miya. To kana tabbatin cewa zargi ba da ƙala. Kai ka bari ku kammala ku ji naku mana. Saurin me kuke yi? Amma da zu a cikin mu Allah ka kama su ka hukunta su. Allah ka kama. Duk barawan Najeriya Allah ka tona mara asiri. Allah karka kyale shi. Allah wannan yake daukar mana kuɗin mu na Najeriya. Wannan biliyoyi je ya boye. Allah ka kama shi ka kunna mar wuta tun a duniya. Allah karka kyale su. Alhaji Garba. A zo ku talaka ina. Dan ba a karba an baka al'ada ba a ciki kake wannan tsiwa. Kabiru ka tsaya mu faɗi gaskiya da Allah. Ya za a ce mu hukunta su zama barayi to da me wallahi tallahi da ni ne Tunubu kurkuku duk yana bude ta yau wallahi yau da Allah ya ansa ki kowa a Najeriya kai Alhaji Garba to me abun kulla mutane menene abun kulla mutane masu doka sun karya doka kana nufin kamata ta yi shugaban kasa ya bada dama kowa na kurkuku yau a sake shi wallahi da zai da ni yau za a sausu masanin shari'a idai bai triliyoyi masanin shari'a mun san shari'a to a Najeriya mun shiga uku kaga ka bari mu faɗa mutane dan na gaba su kiyayi Alhaji Garba wanda ba shi da inuwa fa shi ke tsoron rana to Kabiru likita yana mafiya ina zamu zauna lafiya likita ya koma mafiya kai likita da zaka mika ma amana ya fede ka ina neman kayan ciki aka ka shiga uku ko na baba duniya almara wato kudin nan sun tashi hankalin ka Alhaji Garba sun tashi hankali na wallahi fulanin daji ya kamata su ma a rabu da su in haka ne a daina kashe kowa a fulanin daji Alhaji Garba me zafi Allah muna roƙonka ka hunkuta mana mutanen nan Allah ji kangan buba dan ya mutu ba ka tuna wakar sa yo da yana nan ai shikenan ni zai zama ma in koma in biya mar wani karatun ma kai na baba to waye rage kuma waye rage tela ya rage yadi yarinya mai zogale ta hada da tafasa ma'auni ya sa ciko a kwano gashi nan fitina iri mai biredi ya shugaban kasa Tunubu yan majalisa sun yi haraji ya bi ta bayan fage ya yi sassabe shi ma ko to haka aka ce kai ma ka sani tsoron dai faɗi kake kawai a'a ni wallahi ban sani ba yan ku haka ne to yan adawa ne da masu laifi sun fi kowa laifi to su fito su faɗa mutane yadda abin ai ka san akan magana harajin bisa abin da ya faru to me ya faru sanata Anduma ya kira ya ce a dakatar da dokokin haraji bayan zargin sauyin abin da ke cikin da majalisa ta amince kotu ya kamata ya je To. Sai ya je kotu kai kara ya ce ba mu yarda da harajin nan sai mu taya shi. To ya za a yi da shugaban kasa Alhaji Garba ba sai dai a koma daki ba guni ba a ce Kaga shugaban kasa mai bin doka da oda ne musamman Tunubu. In ka zo da abinka na gaskiya zai saurare ka nawa aka yi a baya. Alhaji Garban tambaye ka. Ka tambaye ni. Idan kura ta cinye kaje ta ce kare ne wa ya kamata ya wannan shari'a? Sikirina za a yi bakin da aka ga jini shi ya ci kaza. Sai a zaune da su a sikirinin ke kura bakin ki da jini to ke kika ci kaji.
Ai sikiri ba za aka ce a je kotu ba? Wato idan kura ta cinye kaji ta ce kare ne, ga dai yadda kamata a yi. Sai a duba bakunan a gani, na jini yake nan laifin yake a nan laifin. Yanzu laifin 'yan majalisa ko sanatocin ko shugaban ƙasar da ake ƙoƙarin a danne talakawa da haraji ya kamata a zarga. Amma ka san cewa magana harajin nan mun yi magana ran nan da. Na ce da kai ga da harajin nan yake. Kai ma kai mun ƙarin bayani da kanka. Ai kai mun wani ƙarin bayani ko mantawa kai. Na janye kuma yanzu ba zan nanata ba domin so nake a ganku a duhu na kashe hasken fitilas. To kanka nanata wanda bai gamsu ba je kotu. Ai ba Garba Kore ne yace ai ba. Doka ce idan majalisa su ma suna da laifi Allah ka san yadda zaka saka su ga sunan Allah kai maganin su. A nan kuma wuke ya yi wa Tunubu alƙawarin rike masa jam'iyyar PDP don kar su bashi matsala a shekara ta 2027 in ji gwamnan Oyo Sayin Makinde. To ai ka san tana da sauran rai ko tun da tana motsawa. Ana jin ta can ana jin ta can amma dai ko ba komai an gama da rabu kaso 95 cikin 100 an gama da ita. Gaya ma ka gaya masu tunda kuna tare? To bismillah. Rana tana faduwa ne amma ba ta mutuwa Alhaji Garba. Haka aka ce tun da ka san da wannan? Haka ne Kabiru rana ba ta mutuwa. Biri kuma ko yayi aski halinsa yana nan ba zai canza ba. To ka ga. Ko yayi PDP wallahi. To ka ga PDP ba rana bace. Kar kai mata ƙarya. PDP ce ba rana mai hada PDP da rana. Duk ba su suka koya mana lalata ba a Najeriya, ka koya shugabanni sata, ga hinan komai sai ka ga mutum da imaninsa da zabgegen gemu ya ɗebe kayan mutane, ga mutum ya yi aski kamar mai jin kai, ya kwashe kayan kowa, in kai salama a gidansa ya ce an dame shi, nan kwa kayan ka isa ce. Wannan talaucin na Najeriya, ai ba tabbatacce ba ne. Amma ba wannan magana taka da wani kake a jihar Kano kuma na san da wanda kake. Barayi ne suka yi mana yawa kuma Allah sai ya saka ɗan Najeriya. Duk inda ɗan Najeriya yake daga hannu ya roki Allah, barayin Najeriya Allah ka tona musu asiri ka kai ka halaka mana su. Alhaji Garba da aka kama kare ce ba sata ba ce aro ne kawai na gaggawa na wucin gadi a yi. Ya kare kansa a nan. Ya kare kansa. Ba komai. An ba neman rigima ake ba kaga sai a sake shi a kyale shi ya tafi. Shi yasa aka kirkiri lauyoyi a bangaren ɗan adam. In kai barnar da sai su kare ka. Idan ka je da gaskiya dai Alhaji Garba. Haka aka ce ayi. Ai ba zagin lauya ne ba karka haɗa da lauyoyin Najeriya. Me neman fasa dutse da ɗigon ruwa ya sunansa. Aiki ne ja a gabansa. To kwankwasa ya ce sarki ɗaya ne a Kano kuma ya kamata Aminu Ado a kore shi a gidan Nasarawa. Yaransa ya gaya magana, bakan magana ya gaya wa mutanensa. In kana nema kai wata rawar kafa ma ka kiyaye shi ne sarki. To da kake wannan ana ta zuzuzuwa a gari cewa shi daga wata gwamna zai faɗo amma har yanzu ba a ji wannan magana a bakinka ba. To sai mu jira ranar ko? To fa. In ranar ta zo masu faɗa sun faɗi gaskiya. Yanzu dan Allah Tunubu sai ya sake ya bari agole kori ɗan gida Alhaji Garba. Ai ba agole bane shi ma ɗan gida ne. Ta aka yi zama ɗan gida shi aka haifai. To ba an fi son sa da kai ba ma? Wace ce unguwar Zomas? APC ce Tunumbiya. Ta taimar wanka ta yanke macibiya. Anya mutumin da yake ɗaukar ɗansa ya kai bola ya ɗauko ɗan makwauta ya riƙe anya wannan abin dogaro ne a nan gaba kuwa? Shi za a tambaya sai ya faɗi dalilinsa ko? Alhaji Garba. Ina jin ka. Kwa gaya shugaba Tunubu Kano akwai matsala. To Tunubu Kano akwai matsala. Kai na baba. Tunubu Kano akwai matsala. Sako ne muke isarwa ko? Wannan kwaɗan majagwal idan ya tabbata aka ɗauko ago da aka dawo da shi wannan tsarin sunansa a Kano dai ya kife. A Kano ko? Sosai ma kai ma ka san haka. Rana ba ta ƙarya. A gaya mai kafin wannan al'amari ya faru Kanawa ba sa ƙauna ba sa so. Kabiru roƙo muke APC ta cika ku shigo yan kwankwasiya ku shigo APC. Alhaji Garba anya baka bukata a yi ma girka ko dai riƙiya za a yi ma. Yo ai yanzu ma ita kake mun. To in dai har alkali guda zai sace kuɗi ni yanzu rike ma ake min ayi ita ake min. Ita ake min rike ya ma ni akan ta nake yanzu. Na baba duniya almara. Bayan mutane masu gaskiya su kuma su ne da barna a Najeriya. Muna da labarai da yawa amma dole mu katse da me za a rufe mana. To na farko dai muna gode wa Allah. Wannan tsari da ake ciki ka gane? Na'am. Allah yake tona asirin barayi a Najeriya muna gode wa Allah. Amma kowa ne ya sa cika Najeriya Allah ka nuna ma iyakarsa.